Bari 'yar uwata ta shigo. Shine wa? Shine Alhajin da ya min fyaɗe shine. Hello, bestie. What's on ground? Bestie. Na'am. Sai yanzu? Yes. Baƙwa muka yi? Baki ne dai na kullum da suka saba zuwa. Okay. Kin san me? Yeah. Da Allah mu je office ɗinki akwai magana da nake so mu. To mu yi a nan mana tuna dai duk ɗaya ne. Mu je dai office ɗin naki. Okay. Lafiya? Bilki? Ina zuwa. To Hajiya. Are you okay? I'm fine. Okay. Wai ya labarin angon Zaidu ne? Yana gida lokacin da na fito ko tashi a bacci ma bai yi ba. Nadia, lafiyan ki kuwa? I can't even read the mood on your face. Me yake damun ki ne? Yarinyar nan ta zo da wani irin labari mai rikitarwa. Me ya faru da ita? Mahaifinta ya rasu. Ba su da ƙwayar hatsi ko guda ɗaya a gidansu. Mahaifiyarta ma akwai maganin ciwon kai a ofis ɗin nan? Ba kamar ya. Ke fa kina da maganin ciwon kai ɗin nan fa a ofis ɗinki. Wai lafiyan ki kuwa? Kin san me? Basti, ina zuwa, zan dawo. Wait, Nadia. Wai me ke faruwa ne? Ban gane miki kwana biyun nan. Zan dawo. Ki bani 2 minutes, zan dawo yanzu. Akwai mutane a ciki? Sanda zuwa Hajiya. Yawa sannu sannu. Ba kowa a gidan, Alhajin ma ya fita. To shikenan bari in jira su a ciki. Haji. Alhamdulillah, kin ji ma ga ina ga Hajiya ce ta dawo. Eh. Haba Besti, na ce miki bari zan zo ofis mu yi magana. Me yasa kike ta bi na haka? Ni fa ba karamar yarinya bace, na san me nake yi. Na damu ne Besti. Kuma na ga kamar jiyan nan kina kuka. Ba na fa so kina cikin damuwa kina boye mu. Matsalar ki matsala ta ne. Wannan ba yarinyar da aka kawo ta kawo ƙara akan fyaɗe ba. Kin ga Besti, a bar maganan nan kawai. Kamar yaya a bar magana? Ai wannan magana da ni za a yi. In ma wannan case din ne yasa ki kina ta kuka jiya sai mu sani. Mu zo mu zauna mu tattauna. Kanwata, ki zo mu shiga daga ciki sai mu yi magana, kin ji? Ba inda za ta je. Eh. Wannan yarinyar, me yasa kuke so ku boye wannan abin? Me yasa? Laila, iyayenta ne suka ce ba sa so kowa ya sani, ba sa so asirin ya tono. Amma ni da ke mun san yadda abin yake faruwa. Idan muka samu irin waɗannan cases ɗin, sai mun ɗauko mun bincika waye aikata wannan laifin, sai mu hukunta shi. To ba a san shi ba, ba a san inda yake ba, kuma ba a san inda za a same shi ba, ko? Kanwata, za ki iya tuna sunan shi da inda abin ya faru? Ba zan iya tuna komai ba. To me, da Allah, da kun bar wannan abin idan kun je ofis sai ku yi wannan magana. Tashi mu tafi. Bilki? Na'am. Dauki jakarki mu tafi. A'a, baba, ku dakata. Na yi muku alƙawarin fa ba abin da zai samu Bilki. Zan kula da komai nata. To amma shi da Allah zan yi wannan din wane ne ta nake mai gidan nan ne. Mijina ne. To amma kuma sai na ga duk maganganun nan da nake kamar bai san komai akai ba. Hajiya na sani. Ba ni da matsala da duk abin da matata za ta yi. Nadia, I'm confused.
Gani nake kamar kina so ne ki rufe wannan case din. Ko dai kuɗi aka baki ne kike so ki danna wannan maganar kai ya fito? Kuɗi? Laila, I can't withstand this insult. Yake neman ki faɗa min magana ne. Ai na rage da sanin dama kallon me son kuɗi kike mu. Nadia, stop it. Lailan kike gaya wa haka? It's okay, ka kyale ta. In yayi tsami, za mu ji. Laila, excuse me da Allah. Ki tsaya, Laila, excuse me. Gani abin da kike cause. Laila! Laila! Besti, kun gama ne? Ba mu gama ba. Kun murmushi mana. Malama, don Allah ki dan ba mu wuri, za mu dan yi magana idan mun gama za mu kira. Saboda me? Ba inda za ta je. Ke dai ki koma office ɗinki in na gama magana da ita zan zo. Wai me ke faruwa ne? Ki ba ta labari. Za ta ba ki labari. Besti look. Ni fa ban yi wannan abin don in bata miki rai ba. Kin yi saboda ki bata min rai. Sometimes you do things deliberately. You just want to provoke me. No, ni ban taba yin wani abu don in bata miki rai ba. Kuma ni ma ai jiya magana da kika gaya min gaskiya ban ji daɗi ba. Shikenan ya haƙuri. A'a, ke dai zan bawa haƙuri. Kuma don Allah tun da komai ya wuce, a bar maganan nan kawai. It's fine. Ku bani takardun. Kawo ta a'a. In dai kin ce maganar nan ya wuce shikenan. Amma da dukkan alamu akwai abin da kike boye mu. Amma in ta yi tsami za mu je. Baba abin da nake boye miki Besti. To shikenan. Ni dai yin maganar da kike boye min ba zai cutar da ke ba. That's my problem. Shikenan ba komai. Sannan maganar da na gaya miki jiya, ni ma na san ban kyauta ba. To ki haƙuri. An gama. An jima za mu fita za mu je unguwa. Don. Bye. Manyan mata aikinsu su kawo gyara, manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi me kuke so wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarar rigima. Daga ina haka? Sannunku, kun yi baki. Na so kowa ya bani hankalin shi nan ku taru wuri daya. Baki? Wani irin baki? Baki ne za su shigo mana gida babu notice? Kai barin faɗa muku. Ba wani bako da zan saurara a gidan nan. Dan ni ba a sanar min da zuwan bako a cikin gidan nan ba. Haka kawai saboda an rena mana wayo sai a dinga shigo mana gida ga tsau haka? Yau inda makaranta ce ko wata hukuma ai sai an kai mata a rubuce tukunna sannan za a shigo mata. Yanzu kenan kina nufin ya rubuta mai zama zo gidan nan? Duk masu shigowa gidan nan suke sai rubuta suke shigowa gidan nan? Wannan kwastoma ne, kwastoma kuma daban yake. In dai kwastoma ne bai da shamagi shigowa cikin gidan nan. Amma in dai ba kwastoma bane ba wallahi duk wanda zai shigo gidan nan sai ya aiko da notice. To ai ba wajen ki muka zo ba wajen yaran gidan muka zo. Ke saurara. Su yaran gidan da kike tutiya a kansu ai ni na tara su. Ko ke kika tara mun su? Don haka ina da ikon mallakan gidan nan kuma ina da ikon da zan kori kowace shegiya a cikin gidan nan. Ni daɗina da ke akwai sauran fishi. Hajiya, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Hajiya? To in ma galatsi kike mun faɗi ki ƙara. Don ni na fi ƙarfin hajiya sai dai hajijiya.
kin ga haƙin rana. Umara, haji na je ɗaiɗai haji na 5. Umara na kuwa babu adadi. A wanke nake fes babu zunubi a jikina. Barin faɗa maki, kin ga na yi ɗawafi, na yi sa'ayi, har wanka na yi da ruwan zanza. Mama ki ban mu da su, bai kamata a ce kina musayan yawu da waɗannan ba. Mu ne daidai da su, mu ya kamata a ce mun yi magana da su baki ba. Wallahi tallahi kun ci albarkacin masu kakin nan, in ba haka ba da sai kun bar gidan nan babu shiri. Hey, bari ku ji duk shegira ta ƙara magana. Zan yi waje da ita daga nan sai. Officer, ba za a yi haka ba. A yi haƙuri. Hajiya, ki yi haƙuri ba mu kyauta ba. Mun zo da ba tare da izininki ba. Amma alheri ne ya kawo mu ba sharri ba ne ba. Ki yi haƙuri ki ba mu minti 1 zuwa 2 mu yi miki bayani abin da ya kawo mu. Kin ga wallahi ban da lokacin da zan saurare ku. Dan ni da in zauna in saurare ku. Wallahi gara in je in ji waƙan Aliko Makaho. Gaya musu. Manyan mata aikinsu su kawo gyara. Manyan mata. Akwai sana'o'i da yawa waɗanda Allah ya hore wa bayansa, waɗanda za ku ci halal ku sha halal a cikinsu. Kuma ku kiyaye jikinku daga cuta da ƙazanta tun daga duniya, ku kuma kare kanku daga wuta ranar lahira. In kun duba za ku ga mata da suke nema ta halal sun fi kima da daraja, sannan kuma rayuwarsu ta fi samun nasara. Masu sana'a irin taku, ko ba su wulaƙanta a yarinta ba, idan sun tsufa suna tare da nadama da kuma wulaƙanci. To ai ya isa haka ko? Za mu ba ku lamban wayarmu da kuma adireshin ofishinmu. Duk wacce take buƙatar shawara da kuma ƙarin bayani, ƙofa a buɗe take. Sannan kuma duk wadda ta yi alƙawarin za ta koma gida ta bar wannan sana'ar, mun yi alƙawarin za mu ba ta jari. Sannan kuma in Allah ya kawo miji, za mu yi mata komai na kayan ɗaki insha Allahu. Na gode maki gesha, kifin gwangwani. Allah ya maki albarka. Ni ba zan hana kowace shegiya a nan karɓa ba, amma ina son ku sani. Da zaran kuɗin haya ya ƙare na gidan nan, ni na san matakin da zan ɗauka. Ke ma ki karɓa, lokaci bai ƙure miki. Yarinya kenan. Ai ni kin ganni nan wallahi ba zan karɓi wata takarda ba. In kin ganni na karɓi takarda to sai dai ta nera. Ku karɓa zai muku amfani. Wacce bata iya karatu ba za ta iya ta ba ɗayan sai ta karanta mata. Akwai nambobin mu a ciki. Sannan akwai wasu information ɗin da za ku karanta a ciki. To, mun gode sosai 'yan uwa. Insha Allahu lokaci-lokaci za mu dinga waiwayar ku. Let's go. Sai an jima. Allah raka ta taki gona. In mu gaje su tuwo kuma ai shi kenan. Sai dai a kulle gidan kenan ko? Kaga zo mu je ka zo in baka kuɗi ka je ka karɓo min sigari. Ka ganta? Wannan katan ɗaya za ka karɓo min. Wannan bandir ɗaya da goro da cingam. Yanzu aka fara. Tun da bala in ki bani. Kaga bana son lalata bashi yayi yawa maka yayi maka katutu. Kamar ya? Hajiya, ina so in zo wajen ku gobe. To shikenan muna sauraron ki amma ya sunan ki? Sunana Libabatu. To shikenan ba damuwa. Na gode. Kinga, zo ki karba. In za ki taho ki hau a daidaita sahu. Gashi. Nawa ne wannan?
Zan zo gobe. Sai mun ganki. Yawa. Na sha faɗa miki, bestie. Idan har muna son nasarar wannan aikin, dole sai mun haɗa da haƙuri. Ai ni gaskiya kin san halina. Ni cin mutunci ne ba kasafai nake jurewa ba. Na'am Umma. Muna ma kusa da gida. Yanzu muka kama hanya. Haba Umma. Ta. Mu je gida ki gaishe da Umma. Saboda ta ma ce ta daɗe bata ganki ba. Ok, mu je mana. Kuma gashi ma Abba yana gida. Dama ni ma na daɗe ban tattauna da shi ba, sai mu je mu zauna mu yi hira. Kin san me Nadiya? A'a. Ki tafi kawai, ni na ji wani lokaci. Akan me? Na cewa Honey zan koma gida da wuri, kuma kin ga magariba ya fara karatuwa. Bestie, ko shi kika kira kika ce za ki je ki gaishe da mahaifina da mamana, ba zai hana ki ba. Sannan kuma yau ne fari da za ki koma gida bayan Maghrib? Ni dai ki dai haƙuri, ki tafi ɗin kawai, ni zan je wani lokaci. Gaskiya ba zan bar ki ba. Wai ke me yake damun ki? Ban taɓa ce miki mu je gidanmu kika ce ba za ki je ba. Sai yau. Kin ga bestie, ya isa haka. Na ji, mu tafi. Me yake damun ki? Na ce mu je mana, I'm fine, ba abin da yake damuna. Rose. Yes ma. Usman. Yes ma. Za mu ajiye ku a office, za mu wuce gida. Okay, to. Na yi farin ciki sosai ganin yadda al'umma suka karɓi tafiyan nan ta kuma suke muku addu'a da fatan alkhairi. Mun gode sosai. Ko ni ban taɓa tunanin zan so tafiyan nan sosai kamar yadda nake son ta yanzu ba. Ai Abba, duk nasarar da muka samu da sa hannunku a ciki, da goyon bayanku da amincewarku da kuma tallafi, ai shi yasa aka kafa manyan mata. Da lada da addu'ar da muke samu daga wurin jama'a, ai tare muke raba shi Abba. To Allah ya taimake mu. Nadia, yaya kika yi shiru ne? Tun da fa kika shigo gidan nan kika yi gaisuwa, baki ƙara cewa komai ba. Ni ma haka na gani Alhaji. Kuma ni dai na san in suka zo gidan nan da Laila har ta fi Laila surutu. Ko kuma Zaidin ne ya canza ki ne? A'a Umma. Ba komai. To ai ni ma Umma, ni ma haka ta canza min. Ba ta min magana, ba ta min wasa da dariya kamar da, kwata-kwata ta canza. A'a, to abin da nake so kar ku ɓata relationship ɗinku. Duk lokacin da wani abu ya faru tsakaninku, ku yi ƙoƙari ku daidaita ba sai wani ya ji ba ma. Kun fahimce ni? Na ji Abba. Insha Allah ba za a taɓa jin mu ba. Yawwa. To, dakata Nadia, akwai turaren da zan kawo miki. Abokina ne ya aiko min daga Amerika. Mai tsada ne sosai. Ki kai wa mijinki. Yana aiko min na ce, ai wannan na yara ne. Bari in je in ɗauko ko? Jira ni kaɗan in ɗauko miki. Yawwa.